balaga sai ka zamanto yaro ne, har aka sa gane musabbabin damuwar ka cikin rai, har wata rana ka dinga waye ne. So kwaya ta halitta ne, wata rana ya zama alkhairi ne, wata rana ya zama mai kuna ne. Haƙuri ka zama tauraro ne, ya zama alkhairi ne, wata rana ya zama mai kuna ne. Haƙuri ka zama tauraro ne, Allah sarki masanin haka ne. So kwaya ta halitta ne, so kwaya ta halitta ne, so shi ma tamakar rai ne, so kwaya ta halitta ne. So kwayar halitta, so kwayar halitta ne, a jini yake zaune, ni karki yana ni don Allah daure ki kula da ni. Mami, ya na kin fito kina fara'a haka, kamar wacce aka ba kujeran maka. Kaka, gidan su Salim zani. Gidan su Salim zaki? Shine kike ta wannan murmushin? Kamar wacce aka yi wa albishir da kujeran maka. Kaka, farin cikin da nake ji sun fi ga haka. Kujera haji, umara, duk su sha zaman su, in dai za a ban muradina. Oh, ya'yan yanzu. Allah, Ubangiji, Allah mun gode maka. Mu dai ba haka muka yi zamanin mu. Kaka, ke fi kakata ce, kuma ke abu ke shawara ta ce. Ai dole in gaya miki damuwata. Ni dai kakakin ga zan tashi. To, shi kenan a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kayan zamani sai a hankali. Yanzu bai wa gabana take cewa muradinta. Gaskiya mu ba mai haka ba wallahi. Ni karki yana ni don Allah daure ki kula da ni. Sannu umma. Yawwa ƴan albarka. Sannu. Wallahi. Ya gida? Lafiya kalau. Ya Lafiya kalau. ta gaje. Kullum ke can ake. Kin zo kin same ni sakin wannan aikace. Mutumin ne ka aina zai fita. A'a ni ba gurin ki na zo ba umma. Ki na zo. Ai shi kenan. Ce abun alfahari ne. Na gode umma. So kwayar halitta, so kwayar halitta, so kwayar halitta, so kwayar halitta. Shi so ba a mai zato, da zuciya ta karkato, dukkan jiki ya mato, baki ya yi ta ambato. Kwayar halitta, so kwayar halitta, kwayar halitta. Mami manyan mata. Na'am sannu. Kyakkyawar fuska, farar aniya, farar zuciya. Malam me kake nema a wuri na? Aran zuciyarki. Me kuma zaka yi da aran zuciyata? Ina so in gina soyayya ta a cikin ta. Ka makara saboda an dade da sai filin zuciyata. Kai ba ma iya zuciyata ba, har da rayuwata duka mallakin wanda ya dace da ni. Karki wulakanta mai sanki. Saboda duk wanda ya ce yana son ka, ya gama maka komai. A'a, kar ka kalle ni da wannan fuskar dan ni ina girmama soyayya. Haka kuma ina girmama soyayya domin asali na ita ce. Saboda haka
Kar ka yaudari kanka. kasancewar ki na ƴa mace ke allura ce a cikin ruwa ya kamata ki karɓi soyayya ta. Dan Allah ka zama mai bawa masoyi gudunmawa. Kada ka zama wanda zai tarwatsa su. Sannan kuma ka zama masoyin da yake kishin soyayya. Rabuwa da masoyi yana da zafi, ko da laifi ko babu laifi. Kaddara idan ta zo dole ai ta kuka, so ne. Umma, san da gida. Sani, idan aka fito ne haka? Wallahi na je wurin abokina ne. Baka gamu da mutuniyar taka ba ce? Allah. Mami? Kwarai ita. Allah sarki. Yarinyar kirki. A nan muka wuni wallahi aikin nan duk ita ta taya ni. Ina kuma za ka je ne? Umma, dama zan je inganta, ina zuciyocin inganta domin duk yau tun daga nan Allah ya waye ba mu haɗu da ita ba. To abincin kuma fa? Umma kenan. Umma shi abinci ana cin shi ne domin maganin yunwa. Yayin da shi kuma magani ake neman sa domin lafiya. Shi kuma so ba shi da magani har sai kaga wanda kake muradi. Dan haka yanzu dole in je inganta. Abincin za ki iya aje shi ko kuma ki bawa almajiri domin ganin fuskar da kadai in ya ishe ya wadatar da su. Sai na dawo. To Salim, da lafiya. Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Kan da zuwa. Yawwa. Kan da zuwa. Yawwa kaka. Ya gida, lafiya lau kaka. Ya ya kuma. Lafiya. Ya mutanen gidan duka gaba ɗayan su. Lafiya suka lau. Alhamdulillah to mun gode wa Allah. A'a, shine na ce yanzu kake tafi kuma cikin wannan ranar haka. Wallahi kaka. Salim, me haka? Kaka, ba komai wallahi kaka. Oh, mutuniya kake lege a daki ko? To yanzu nan ta shigo daga gidanku. Muke wallahi ya ka dama mama ta ce mai ta ce yanzu ta baro gidan. Mami! Ni karki yana ni don Allah daure ki kula da ni. Wai ku tsaya. Mami! Kwayar halitta, Ni ina tsakiya ku kuna kallon kallo ko? kwayar halitta, Duka, ko wannan wannan kallon. Sai ai kallo kallon nan ne ba. Ai, yanzu tafiya ma ne. Tafiya za ta yi an gama kallon. shi so ba a mai zato, da zuciya ta karkato. Rayuwa ta bani kai. Kaddara ta ita ce farin Ta ciki. ambato, Kallon fuskar wani saƙo ne na musamman wanda ba kowa zai iya gane. kwayar halitta, Me kake so? kwayar halitta, Mami, kwayar halitta, Ka makara saboda ni ba taka bace. kwayar halitta. to ga mu. Idan ke ba ta bace to ta waye? Soyayya Sassanin a ke shi kaɗai. daɗi, Na baki kaina da rayuwa. Domin kin fi kowa cancanta. waye kai mai so zuhudi. Wayyo Allah na ka birna haka dan Allah kaka san asusu. Wallahi ka san sauran kiris mutane su dinga mun sunan hauka. Gaskiya farin cikin masoya abin da ke sa dariya so ne. So kwayar halitta, so kwayar halitta, rabuwa da masoyi yana da zafi ko
ya wani magana ma ake maka amma kana mutane abin malam lafiya ka tsare na amma yake ka san lafiya ba za ta sa ni kare ka ba ko me dalilin da yasa take sauraron ka shine nake so shin ka fi sauran maza ne ko kuma ka fi kowa iya soyayya ne a siffa da kamala kamar mai hankali da nutsuwa amma a kalmomi na baki sai ba ka idan baka sani ba yau ka sani shi so ba shi da dalilin soma hasali ma lokacin da zai riske ka ba za ka sani ba domin kamar iska yake sai dai kawai ka ji shi a jinin ka yana yawo kauna ta halitta ce mai rai cikin zuciya ba ta mutuwa kuma sai ta gama mallaka gwara ma so yana sauya sheka yana tashi amma ba irin namu ba dakata me kake nufi da hakan bakina idona uwa uba kuma zuciyata ina baka shawara da ka shiga makarantar soyayya ka shiga aji ka samu malamin soyayya ya karantar da kai dau ai ba mu gama ba wato ina nufin wato me zai hana ka fitarwa da Allah ne sai haƙi ko ahalari ne kai ka ga mun gaskiya daman kaza na ya dauka kuma sai imani ya zo mun da imani ya zo mun kuma kawai sai na ji na fasa ka zo na zo amin a karanta masa bakar kafa 300 amma kai jahili almajiri su kulma da muke day to day a takawa hauna da kayi wuru-wuru yake straight from the Active Wisdom Entertainment present a comedy series of drama ka zo na zo. mala abin da ya bata mun rai shi ka fito nema wani sarka ce kuma ta kare ina so ku fahimce ni sale ta ci uwa ta sala. It is all about happiness, washing away of stress by laughing at any situation. Ni dai yau mafarki ne. Allah. Kuma na yi mafarki ne ni ina so ya biya. Ka san mafarki? Duk wanda ya mafarki sai ya gashi dafa doya yake amma ni kuma sai na ga soya ta nake. Wannan mafarkin naka abin da yake nuna maka shine ba nan gaba ubanka ba. Ka ji da shi ciwon azali a dan kauri. Yanzu nan gemu ne? Ai akwai gemu akwai muna gemu. Zumbuli wai kai wani irin tasono ne? Na aike ka siyo min gurasa ka je ka siyo min gawayi. Me zan yi da gawayi? Violence, passion, wickedness, entertainment. Idan kai wajen gumal yana da da. Idan kai tafi wajen shirika tamma yana da da. Idan kai tafi wajen katsinan malumfashi yana da da. Kana zuwa nan madawa yan kaba ya haɓakin duk wannan da. Ka zo na zo, politics and awareness. Honorable. ya akai kamata yi a sallami mutanen nan. Story Dahiru S. Ahmed, screenplay Sunusi S. Ahmed, executive producer Gaddafi Yakubu, produced by Mariam Yarfurani. Ba gas ne ya kare ba, iskar NPC ce gaba ɗaya ta kare da zaki girki. Ni wannan abin da kuke fani ba na son sa, na gaya miki. In ba za ku girki ba kan Allah ya sa ku girki. Starring Muhammadu Shitu, Mariam Yarfurani, Dini Mazajen Faira, Nafiu Foki, Awar A. Ali, Ashura Comedy. Watch out in YouTube channel. Jaridar Kannywood, Kazo Nazo, directed by Mr. Mo. A yi biki lafiya a gama lafiya, kar fa a kauce al'ada. Kuma misali ba ma kankat ba a gurin da ba za a rasa tana so da ba gaba gida. Muna da wanda suka yi bayan toshi, ana da bukata sai a gani ta ne rangamin gadi.
Umma. Wallahi sai na je na ganta. Ba hankali ba zai taɓa kwanciya ba sai na ganta. Sani! A ina nufin za ɗan tada ko maɗa. Kai ba kan kuɗin da ka san jimina haka kake. Salim! Shi kuma wannan mawaƙin ya sunan shi? Mama sunan shi Umar UK. Allah ya shirye ka. Shi mata makarri ne, babu gwani kan soyayya ko mai girma na sai ka zamanto yaro ne, har a kasa gane musabbabin damuwar ka cikin rai har wata rana ka dinga waye ne. So baya ta halitta ne, wata rana zan alkhairi ne.